su bane bakin ka zaki rake. Rake a bar rake. A bar rake. Dashi. Dashi. Dan san wani. Kudin cefanen ma mu da ce cire shi a cikin. Ka san nawa ne nan? Nawa ne? Ya. Kai ka san guda? Canjin fa. Kudin cefanen ma mu ne fa. Kai ka san guda ne? Kai wani kandan da kai ka ce ka ba wani kandan da ka ce ka ashirin a baka canji. Bari. Canjin ma mu ne ba so da mu. Wallahi na kira ma ana kankan da ke. Haka wani kandan da ka ce ka ashirin. Ka ma ka ce ma ba. Gaskiya ban taɓa shiga talauci. A ce wai naira biyar ba na magani. Ana shan wahala sosai. Ni ma hakan take domin wata bakar yunwa da nake je ka ce an munya su. Kai, to ai ni baka ma san matsalar ba. Ina irin masu gidan da suke wucewa ma. Guda ɗaya ban gani ba gaba ɗaya gabko ka jarin ma ya ƙare. Ballantana dan musu dan dabarbaru. Ai ba za ku taɓa ganin shi ba. Ai garin ya riga ya ci kurkuɗe ne. Ya cuɗe abubuwan ka gane? Rake. Ga gwani lalan ya zo ga gwani lalan a tafa masa. Zan maza kenan. Gagara on top. Uwa na rabin jiki. Ana nan ma zan kashe wando ba sana. Haba kuma zaman kashe wando kuma dan uwa. Ya da wata mushe ba. A gar ikon Allah. Haka ne gaskiya ba wanda sai da komai. Nan da kaga mun yi jungun kowa yunwa yake ji wallahi. Ka gani yar malam. Inna lillahi wa kai. Ayya da yar malam gaga da ikon Allah. Ka. Na baka gyatti mai malam. Da ake shi. Za ku share ki. Ai da kake fi malam. Za ku share ki. Allah da yar malam. Ka gani yar malam. Ba mu ya kama ba gari. Ba gari ya ce za mu share ki. Wallahi ko malam yace zai hana ka auren yar malam sai mun Ka gan mu nan. Kai. Ai kace yar malam. A sake kafawa gagari. gagara. Yo Allah na. Kai jama'a. Kai. Kamata yana kawai ka ce ba. Gagara zai kara mu, zai kara mu. Ai ni dan uwansa ne. Dan uwansa ne na jini. Ka na. Allah. Ba matsala. Ya kawo din daidai ma. Ya mu Allah ya mata an ya mai wallahi. Idan nan baka. Haba gagare na. Ina. Kaga da yar malam. Ba da kanka a sare. Ka je gida ka ce zaka bar shi. Ba zan kara mata. Ai inda ka tsama ya maka. Haka. Yawa gagare. Ana nan ba zaman kashe wando kenan. Muna nan akan yar malam. Sai mu tace ne malam. Sai ka kara mu. Dole ka maka ai. Ba ga shiki. Ai ina ga maka. Can kwana na biyo zan je ga yar malam ne ma na biyo nan. Haba. Allah. Amma bai kamata ka je da rikin ba ai. Allah. Ba sana aiki bane? Haka ne. Kuma dan sha mana da muna tare. Shakarwa. Ba zan sha ba gaskiya. Jari. Kai haka? Allah jari. Tsakani ga Allah ka taimaki bai. Allah. Wato gagara da aka ke a garin nan da ba haka ba. Ai ina ga ana ta gagari. Na ga ya muku. A shi gagara mutumin ke ya ta. Ai ba san ni bane. Amma zan ja masa tsiyaye kwanan nan. Labarin shi. Yawa gagare. Yawa. Bari dama ina so je dan karɓo kaya. Bari je yanzu samu. Da ka ta mallan gabati. Na ka je kuma mallan gabati. Zan karɓo abu ne. Ina. Ka biya kudin kyan bi? Kwanan Allah ka biya. Yawa kwariya. Gagare ikon Allah. Ba faɗo na kuɗi. Wai dama ba mun hela ka bane na yar malam ka ba mu da kyan nan. Ya da mallan zan je gidan su ba kuɗi ne. Kai amma wallahi tallahi gagara ka rike ni wallahi. Ka bani kunya irin wannan abu duk yanzu duk yaban da na ma a banza. Allah. Ka ce sai na bada kuɗi. Kai ko faɗa abadan girma Allah haka ji. Yanzu ban muke magana. Qur'anin Allah ya kumiya. Raken na ubanku To ne. me akwai kuɗin da na abi? Raken na ubanku ne. Na ce raken na ubanku ne. Wato. Kakka damu. Har kai ado. Haka zaka kulkin shi kenan. Kun ban
bari sani ba sai ba zai ai wallahi ya ja muku ma wallahi da gida kuwa dari kuma wallahi ka dan wani raken in na baje dari Allah ya tsine mu albarka kudin lamin ne fa dan wannan ya da tsakani kau ban kawo naka Akka da mu. wallahi rake ne wallahi ba zai Allah ya sa ma akwai kudin Allah ya sa ma akwai kudin mu ba matsiyata bane gashi ba shi yarinsa koyi da ce masa ni ba nan zauna a nan ba ni ba zai biya dari bane raken dari ba zai biya dari ba ke shinkafa da wake masa raken dari garbati wallahi ka ga da Qur'ani Haddan. ba shi kudin sa matsiyaci ne ai ba a hada hanya da matsiyaci Ka bari kawai ka bari. na dan mai arziki kowa hanyar sa kuma da kai yana dan mai ba shi arziki kudin sa Ka bari zan siya ma jaki ka dinga ɗauko mai tuma ruwa. Ya ba shi ci ma kudin sa wannan sai da rasa. ba shi kudin sa Za ka yi hakuri da 50. Haka ma ka ci. ƴaƴan Allah ya isa. masu Allah ya isa. Na barka da Allah. je kai ƴaƴan masu gagare ba da kai ba mu ba kai ni ma ba ka garbati akan sana'a akan sana'a garbati kai wuce ka dai kuma wuce sai na kulla ma a gurin ina malam sai na kulla maka Allah ba ka da bai sai iska ba sana'a an zo hannun wuta naga har zafi ɗaba zaman su san wa zan yi